abin tausayi nan kuma ‘ya'yan da aka kashe ne a Iran garin kai hari. 'Yan gidan Epstein suka zo suka yi abin da suka saba. Su dai dama su sha jinin yara, su kashe yara, su kashe yara, su kashe yara. Ka rasa riban me suke ci. Ko da ke shedan suke ba jinin, shedan ba'al suke ba jinin, da shi yake musu yadda suke so su kuma ya sha madadi. To amma wannan karan fa jinin yaron ya kasa amfana wa shedan din komai, domin dai shedan yana kunce jiya. Shedan domin shedan dai jiya yake yi. Abu da za mu ce sai dai mu ce Allah ya rufa asiri. Amma shedan jiya yake. Su dai su kashe yara. Ba su da imanin tausayin yaro ko kaɗan a zukatansu. A zo kuma ana raina mutane hankali, a dinga ce maka wani na yancin yara, haƙƙin ƙananan yara, kaza kaza kaza. Duka sun cika duniya da hukumar wata yancin ƙananan yara. Ashe ba mai take haƙƙin ƙananan yara irin su a duniya. Duk wani ma wanda yake azabtar da yara ko yake cutar su, ashe su suke bashi madadi. Daga gurin sa yake samun madadin da yake kasa yara. Yanzu kalla abin tausayi yaran nan duka an kashe su. Duka sun kashe su. Ba wanda suka bari. Allah ya isa mu haka kawai. Yaro karami bai kashe muku ba, bai tsare muku ba, babu laifin tsaye ba na zaune. Shi in yan ana yaƙi ma bai ma san me ake yi ba, ba gane ma abin da ake yi ba. Amma haka kawai ka zo ka jefa bom a makarantar yara ka kashe su. Allah dai ƙara watsa mutanen nan, Allah na ta tona musu asiri. Sun ɗauki rigar mutanen kirki masu yanci masu me sun saka ashe duka ba wanda ya kai su saka yanci. Yanzu fa babu ɓatacci, wallahi ba ɓatacci. Babu ɓatacce zan ce ba. Babu wanda ya ce zai ce bai sani ba. Duk wanda zai ɓata yana ɓata da gangan ne. Saboda yadda social media nan take bankaɗo abubuwa ba wani abu rufaffe. Babu wani wanda za a yi wa ala'i. Allah ya rufa asiri. Wannan kuma wani mukami ne. Kwarmashan ɗin nan ana magana akan cewa Isra'ila sun gane shi sosai saboda irin ɓarnar da yake musu. Sun laƙance shi sosai da sosai. Sun fi kowa gane irin yadda yake musu ɓarna. Amma kuma daga gefe sai aka ce wai ana tunanin yaƙi zai iya zuwa ƙarshe a wannan karan. Ba a yi wa Iran addu'a. To amma abin da bamu gane ba me yake nufi, mai kawo rahoton shine a ƙarshe tunda ni na san ajiya na ga mugun shirye-shiryen da suke wa Iran. Wai za su koma kuma shirye-shiryen ta ƙasa. Sun tabbatar ta sama ba zai amfana musu komai ba. Yanzu za su mai da hankali ta ƙasa suna nasara shi da sojoji. Mu kuma san a nan ne za a yi ɗiba, a nan za a yi duka. Saboda mutanen da sojojin Hamas ma sun gagara da su. Shekara 2 ana tura soja har sai da aka gaji aka tsaya a Gaza suna kashewa. In ka haɗa duka a mutanen Hamas in dai ba harin assassination da aka dinga wasu su Abu Ubaida da makarantarsu ba, in dai bugawa ne da sojoji ka faɗa da ka faɗa da mazaji, za ka kirga adadin waɗanda aka kashe a cikin sojojin Hamas. Amma shi wannan assassinating a lallaba a je gidanka a bada bayanan sirrinka yadda dai take wa Iran yanzu, to wannan kan. Amma in dai dan fito na fito da maza ne, sun kasa ɗiba komai a hannun sojojin Hamas. Haka nan a Hezbollah, taku ɗaya a lokacin sun kasa samu na cikin Lebanon. Ƙarke sai da suka nemi su faya, ballantana kuma Iran. Haka aka yi da Yamanin shekara 8 sai gaje aka kyale su. Haka aka yi da lokacin Iran ita ma Iraƙin da aka gama make-make aka koma ta ƙasan. Ƙarke da kanta Iraƙin ce ta nemi sulhu ta matsa. Ballantana yanzu. Don haka idan ma sun shigo sun yi aikin banza, na gansu suna ta shirye-shiryen tahowa ta ƙasa. Na san za su kai kansu da kansu, ajalinsu za su kai kansu. Allah ya rufa asiri. Kuma daga shafin sufurinta daga Middle East shi kuma Trump da bin Salman an tabbatar sun yi maganganu kamar sun yi waya sun tattauna. Donald Trump yana sa rai Saudi Arabia tana ƙoƙarin kai wa Iran hari. To na ga rahotanni nima a manyan jaridu na Saudi tana ƙoƙarin fara shiga yaƙi kai tsaye da Iran. To haka muke so. Da ta shiga kawai sai manai su ma su bi baya kenan. An rufe zance ruf magana ta ƙare. Ai shi ne wanda abin zai daɗi ya kyau. A nan ne abu zai kyau ai. Kaga alamar gujewa da Saudi ta zo kuwa. Ƙwarai da gaske. Domin a yadda in aka karar da ƙarfin Amerika ba ƙarfin satellite ɗinta da abubuwa masu ƙarfi a gabar ta tsakiya rada da an babbake su. Da haka Yamani da Isra'ila mata an kasa kare ta bare Saudi Arabia. Da an fara turo manyan makamai kafin wani lokaci za a haɗa sojoji su shigo ta ƙasa. Sojojin Larabawa nan kuma mun san su ba irin Larabawan da bane.
larabawa ne da duk kitse da suka yi musu yawa a jikinsu, ba su da wani tasiri da a zo a gani, ba wata ƙwarewa. Tura sun lalata su, sun haɗu sun cakuɗe da su sun lalata su, ba wani intelligence ne da su, ba wata dabarun yaƙi ne na da ba. Dama majority yanzu ka ɗauko China za ka samu sama da shekara 1000 suna da dabarun yaƙin su da suke yi nasu na gargajiyar su. Ka ɗauko irin su ma sama da shekara 1000 suna da nasu. Misali mafi ƙanƙanta na ce shekara 1000 ba wai ina nufin ai shekara 1000 ba. Nufi na dubunnan shekaru kowace ƙasa za ka samu, in ka ɗauko Egypt ɗin nan tana da salon yaƙin ta dubunnan shekaru ita ma. Amma in ka ɗauko Saudiya daga lokacin da Ingila ta kawo su, an share wancan tsarin gaba ɗaya, wannan ɗabi'ar sojin ƙasar da komai an zuba sabo, ya koma Ingila ce take haɗa musu komai da salon yaƙin su, da salon leƙen asirin su, da salon duk wani abu na yaƙin su. Ba su da nasu na aƙidar su, nasu na gargajiya, duka na turawan yamma ne. A Ingila ce, a Isra'ila ce, Faransa ce, Amerika ce, ita take koya musu dabarun soja da makamantansu. Na turawa ne da su, ba su da dabarun yaƙin su na asali na Arab ɗinsu na asali, ba su da shi, ba su da shi. Yanzu ka ɗauko Yamanai sama da shekara 1000 suna da dabarun yaƙin su, tunda su ɗin ne a ƙasar. Duk wata in an gwamnati ce ta zo tana barin su da tsarin su da komai, da sojin su da komai. Ka ɗauko Egypt ita ma duk abin sisin nan akwai koyewar turawa da dabarun su, amma akwai nasu na gargajiya da in ta kama sama da shekara 1000 za su fito su koya. Idan ka ɗauko Rasha suna da nasu, in ka ɗauko Iran, in ka ɗauko wannan duka. Amma su ko waɗannan da suka tashi sai suka miƙa wasu Amerika komai nasu, ba ta su rage komai ba. Da su irin da su Qatar ɗin nan, su Jordan ne, duka babu wani abin su da suke da shi na ƙashin kansu, ba su da shi. Abu ne kawai ko sun kwanta su ta bacci tura su yi musu komai. To ga ranar da za su ga tura za su yi musu komai nan, lokacin kukan su ya zo. Yanzu za su gane akan cewa illar su dogara da abin kansu, ko da kun karɓi na turan ƙari ne, a'a su sai zamana kayan turawan da zalla a hannunsu. Allah ya rufa mana asiri. Wannan ma dai jiya ne bidiyon yake yawo a cikin daren jiya, jirgin da yake ƙara wa jirage mai Iran ta ƙara sako da shi, tana ta babbake su. Ina ganin wannan ya kusa na 10, haka ta mammake su da yawa. Allah ya taimaki jamhuriyar musulunci ta Iran, Allah ya taimake ta. Magana gaskiya tana make jirage sosai kwanan nan, suna ƙara matsawa gaba, tana ƙara fitowa, suna ƙara matso ta, tana ƙara fito musu, suna ƙara matsawa, tana ƙara fito musu. Allah ya taimaka. Labari yanzu haka da gidan jaridar RT na Turkiya shi ma ya rawaito daga Reuters, sannan kuma ga wannan katafaren gidan jarida wanda yana daga cikin manyan gidan jaridu da suke sai da labarai ma saboda girman shi. Shi ma dai ya kawo wannan labarin da yake bayyana cewa Iran ta harba wannan makami mai linzami na Palestine zuwa Diego Garcia US base kenan, wannan katafaren base din na ƙasar Amurka, wanda bayan tsoro da ƙasashen Laraba suke da noke-noke, ya zamo Ingila ta ce to gashi ta bin wa Amurka wannan aron sansani, domin ya zamo Amurka tana ɗebo jiragenta ta kawo hari daga can. Shi ba a Asiya yake ba, ya fita daga yankin Asiya, yana can gefe guda. Amma a yau a tun jiya da daddare zuwa yau ƙasar Iran ta fara harba mai wannan ballistic missile ɗin, kuma alhamdulillah cikin taimakon Allah waɗannan makamai sun isa inda aka tura su. To wannan wani daɗa razani ne cewa Iran ƙarfin makamanta ba iya gabas ta tsakiya ba, a'a za ta iya fita ko Turai ko yankunan da take so ta kai hari, kuma makaman nan su isa. To wannan daɗa tashin hankali ne gaskiya ga Amurka, kuma wannan nasara ce mai girma ga jamhuriyar mu. Ma'ana duk inda kuke idan mu yana nan, ko muna da makaman da za su je wajen. Allah ya taimaki babbar sufafawa, Allah kuma ya daɗa taimakon raunana. Wannan labari da ke fitowa a hukumance, ƙasar Switzerland ta dakatar da lasisin da ta ba wa kamfanonuwan ƙasar Amurka na fitar da makamai zuwa Amurka da sauran ƙasashe da Amurka take yaƙi. Daga yau ƙasar Switzerland ta dakatar kuma ta yanke wannan lasisi. Me ya kawo haka? Wannan yaƙi na Iran. Ƙasar Switzerland ba ta goyon bayan yaƙin, kuma ba ta da niyyar shiga yaƙin, don haka ba za a yi amfani da makaman ƙasar ta ba, ko kuma makaman da kamfanonuwa daga ƙasar ta suke samarwa domin a yi wannan yaƙi da su. Don haka ba ta goyon bayan yaƙin, kuma matsayarta shine ta bayyana wa duniya. Ma'ana ƙawayen Amurka wanda take ji da su, waɗanda suke da burin taimakonta a kowane yanayi, yau su suke guduwa, suke ja da baya. Shi yasa Donald Trump yake cewa maciya amana, waɗanda ba abokanan amana ba, suna ta fitowa dubun dubata a wannan yaƙin. Ma'ana maciya amana
wanda bai zata ba mai tunda ka sa kanka a cikin wannan bala'i ai zaka ga maciya amana ai yanzu ka fara gani ai kai kadai zaka shiga wannan yaki kai da ka jawo shi kai kadai zaka zo kai yakin ka ba wani wanda